Ayo lokacin da muka tashi muna a makarantar sun zo muna zuna mun sabon da baki a gaban mu sai muka ji har ko sai jari kuwa jari kuwa na ta ihu yana ta cewa mu zo kusa rahi suna ta wannan harbi sai ce mu zo sai ce mu yi bakin gate da muka yi bakin gate to sai suka ce mu tsaya za mu taimake ku ne da muka ce to sai muka tsaya suka fafakar da mu a bakin gate da muka tsaya a bakin gate shikenan sai aka ce baban gidan ka mota he ebe mu a mota dukkan mu dai muna tafiya haka sai muka je adabcin aka ce ina masu azumi da aka ce ina masu azumi muka fusa sauka aka ba mu maltina da nama da kuli kuli da fiyota muka yi sallan mu sai suka ƙara gaba da mu da suka ƙara gaba da mu muka je ni bishiya muka zauna muka dafa tuwo muka ci muka ƙara gaba da suka ci suka yi mu gira muka ƙara gaba da muka ƙara gaba muna tafiya nan sai muka isa muka shiga ruwa ruwan muka wuce shi muka hau kwalekwale sai aka kai mu wani gida da muka je wani gida sai muka iso wani gida sai muka zauna muka daga gara aka ebe mu muka ƙara gaba muna muka ƙara gaba a kwalekwale muka ƙara gaba aka kai mu wani guri to anan muka zauna ba ƙara canja mana wani guri ba sai da za mu zo gida kuma suna ba mu abinci mai kyau komi mai kyau ba sa mana mugunta ba sa mana komi komi tsakani da Allah sun mutu akwai mutane kwabiyar sun rasu amma a tattaka an zauna kan ɗaya bayan ɗaya ne tsinkan zuciya ne amma ba su kashe ba ba su daka ba ba wanda suka daka ba su nuna mana wani mugunta ba.